mu abin da yasa muke son ai sulhu, jami'an tsaron Najeriya su kashe mutanen da basu ji ba su gani ba, yan sa kai su kashe su, mu yan bindiga mu je mu kashe ba bisa dukkan ka'ida ba. Barka da kasancewa tare da wannan channel mai suna sirrin waya iPhone da Android. Idan wannan ne karon farko da kake kallon bidiyo a wannan channel, sai kai kokari ka danna mana subscribe da like da kararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka dora wani sabon bidiyo. Mun gode. Sai rana sai da aka kashe muna kanne guda 6, kanne wasu yan yara ba su ci haka ba. Uwaye mu ba kotun da ba su shiga ba. Ba su samu shanun su bane. Suka kamo kanin mahaifinmu suka sa wuka suka yanki. Suka hada da yan sakai suka kamo shi suka yanki. To ina za ka je ka kai kuka kai talaka. Yan sakai suna kai ma jami'an tsaro kudan da agehi. Suna cin hanci sai ba ka da laifin komi a kama ka a yanke ma hukuncin ɗauri kaza ba ka da laifin komi kaddan in ka tambaye ka sai a ce ma karmami gona a yanke ma hukuncin shekara 10 ko a ce ka bada 500. ai ina ne dole in kana da su ka bada tunda kana tsoro a ɗauri kare da rai ba kai komi ba. Ni da ina iya baka tabbaci kabban Qur'ani nan duk ina iya rancewa duk shi ɗaya shinkafi ya sani, duk wani hakimi da shinkafi ya sani, uban ƙasa kwakai kuriya ya sani, uban ƙasa kwari ya sani, mahaifina saboda karmamin gona na rance da Allah ya shekara 7 yana shekara da mutum guda yana shari'a shekara 7 karmami wanga na gona wanda zaka azo ga kai duk kotun Najeriya har Abuja ba inga bai zo ba don Allah ya adalci ce. Turji bemoans the bloodbath, admitting his role in the violent campaigns. Kafin nan mahaifata take nan ni sani ina iya baka kwata guda 2 ta yankan mutane a Najeriya kuma gwamnati ba ta san da wagga kwata ba amma ni na san da ita saboda yan uwana ake yanka maza da mata wurin. But says he is ready to turn a new leaf as he calls for a dialogue to be led by traditional and religious leaders. Mu abin da yasa muke son ai sulhu, jami'an tsaron Najeriya su kashe mutanen da basu je ba su gani ba, yan sa kai su kashe su, mu yan bindiga mu je mu kashe ba bisa dukkan ka'ida ba. The kingpin also dissociates bandits like him from jihadist groups, saying they have no political agenda. Mu da ma ba kungiya muke son mu kafa ta wani addini ba ma'ana ba kungiya muke son mu kafa ta ƙasa ta mu ta kanmu ba, ba wani abu ne muke son mu kafa namu na kanmu ba wata kungiya ta siyasa muke nina ba. Mu saboda rayukan yan uwanmu ne kawai muka dauki bindiga, yan ba kashe muna rayukan yan uwa haka kawai za mu je mu samu mutane mu ta kashe su don dai ba mu da imani.